Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan rana mai albarka ta Juma'a. Waɗanda sun kai Juma'a muna musu barka da Juma'a, waɗanda kuma ba su yi ba, da fatan Allah ya sa a yi Juma'a lafiya kuma a ƙare lafiya tare da samun lada. Yau ce Juma'a ta ƙarshe a cikin wannan wata na ainihin Zulƙada. Insha Allahu. Kenan za a shiga kwana 10 masu albarka na watan Zulhajji din nan, insha Allah, nan da gaba kaɗan. Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. Wannan bidiyo da kuke gani da Al Jazeera ta wallafa, shugaban ƙasar Amurka ne ga about China, this and that they steal this and they steal that. I said, yeah, we do it to them too. They spy on us. I said, we spy on them too, I guess, So some people thought that was cute. Other people said, you don't have to say that. I said, abin da yake magana a nan shine yace China suna musu sata na bayanan sirri, su ma suna musu wannan leƙen asiri. Yace sama da shekara 50 China tana musu leƙen asiri, su ma suna yi mata. Ministar na harkokin wajen ƙasar China sun tabbatar da cewa wajibi ne a samu tawassuli ila waqfi shamili wa da'ib al-itlaq nar fi Iran bi asra waqtin mumkin. Dole na tsaye da buɗe wuta a Iran kuma a cikin sauri. Duk da mata an ka samu ka ai burgi da ta samu a dakatar da wannan yaƙi tsaisuwa kuma ta dindindin. Wannan Abbas kenan, Raƙiji mai magana da yawun harkokin wajen Iran, ya ce yajibu an yanzura ila Iran bi tariqatin mukhtalifa ba da an asbata nafsaha. Yace wajibi ne a sake idon da ake kallon Iran, a dinga kallonta a cikin manya-manyan ƙasashe bayan ta tabbatar da haka na lokacin da ta gwabza yaƙi da Amurka da kuma haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila, wanda yake ta nuna ɗan wasa ce mai iya kara da duk wani babba. Don haka nan ya kamata a sake ido da ake kallon Iran da ita. A dinga kallonta da idon babbar ƙasa mai iyawa, yace tun da an gwada su kuma sun nuna suna iyawa. Wazirul Kharijiya na Misra ya yi tattauna da na Rasha a taron su na ƙasashen BRICS masu so su karye bi ma'ana darajar dolar, taron da ake yin sa a New Delhi a can bi ma'ana a ƙasar India kenan, wanda Masar sun ka nuna muhimmancin a tsagaita yaƙe-yaƙe da ake yi musamman a yankin gabas ta tsakiya. Ya taso ya baro China bayan ziyarar da ya ta kwana 2. Ya baro China bayan ya yi kwana 2 a can. Ziyarar da ake gani kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, saboda akwai abubuwa da yawa da ba a samu bi ma'ana biyan buƙata yadda ya kamata. Duk da dai akwai abubuwa kuma da an ka nuna cewa ziyarar ta ƙara wani danƙon zumunci da dai sauran abubuwa, tun da kun san irin wannan tafiya da ake yi ba komi ake faɗa ba. Duk abin da ya kai a tashi takamaimai abu na wanda ya fi ƙarfin a yi sa saman waya. Ce nan Allah da ya kyauta. Wannan bidiyo da Al Jazeera ta wallafa da kuke gani lokacin ainihin zaman majalisa ce nan na tabbatar da gwamnati a Iraki na Ali Zaid, inda ku saurara ku ji abin da suke faɗa wa zaran su fa, shi yasa abubuwan nan abin da suke cewa shine wai mutum na zai zo babba yana so yi magana da jama'a, a ce shi bari kawai shi hita. Shi bari kawai shi hita. Yadda dai kuke gani cikin wannan bidiyo, to Iraki rikice na take. Iraki rikice na take. Shi yasa ko yaƙin da an kai kwanakin baya
Iraki ta samu gagarumin matsaloli saboda irin rarrabuwan kanu da a cikin al'ummar Iraki sai dai Allah da ya sauƙaƙa.